Auren giwa mai ban tsoro dan Usmanu. Yan. Baba kanta da mai kwari, gangwanci mai rangwangwa. Widi dan Tijani, wannan mutumi na ne. Kai, Allah ya yarda. Salele? Lado? Wallahi ni ne. To ƙaraso mana ka tsaya daga can kuma kana ta abin nan. Wai shin Salele mafarki nake ko dai da gaske nake? Ba mafarki kake yi ba, Lado. Ni ne. Shin yanzu wannan motar taka ce ko kuma aro ta kai? Aro a ina? Wannan motar da kake gani ai ba ita kaɗai ba ce ma, Lado. Bayan ita ina da wata tangareriya tana nan a makarfi. Kai, in gaya ma gaskiya yanzu ka san ma me nake shirin yi? Ta keken gidan mai nake so in gina a cikin garin makarfi. Ye? Ƙwarai. Allah ya rufe asiri a inda muke garinmu, garin iyayenmu da kakanninmu, Allah ya kawo mana arziki. Ni fa ka ganin nan wurin lokacin da na bar garin nan da talauci ya kore ni ya min katutu a jiki. Ba ka da ko sisi daga kai sai kai. To ai baka sani ba, shi fa arzikin nan da kake gani na Allah ne. Allah Salele? Ina gaya maka da Allah ya tashi taimakon jama'ar ƙaramar hukumar makarfi. Sai ya ba mu gwamna a jihar Kaduna haziki, jajirtacce, mai gaskiya da riƙon amana. Wanda in har ka san baka da gaskiya to ba za ka yi aiki da shi ba. Ka san wane ne? Malam Nasir Ahmed ‘yan Rufa'i, shi Allah ya bamu a jihar Kaduna. Bayan nan aka zo aka yi zaɓen ƙananan hukumomi sai Allah ya fito mana da ciyaman baya goya marayu, katanga sukari, kowai raɗe ka sai ya lasa. Yanzu shi ne ciyaman. Shin waye wannan ciyaman ɗin? Ai wannan ciyaman shi ne injiniya Kabir Mu'azu, jajirtacce. Mai taimakon al'umma. Idan ka ga ayyukan da ya kawo na ci gaba a wannan ƙaramar hukuma ta makarfi, wallahi Allah ba sai ka je ko'ina ba, kana gida arziki zai zo ya same ka, don ba za ka rasa abin yi ba. Ya taimaka wa maza, samari, ya taimaka wa mata, ya kawo ruwa, ya kawo hanyoyi, ya kawo lantarki, daɗin daɗawa harkar noman nan da kake gani, kakkaf. Yanzu ba a zama a ƙaramar hukumar makarfi. In dai za ka iya aiki, to sunanka mai arziki. Dalilin injiniya Kabir Mu'azu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah ya saba. Amin wa alaika salam. Au, to kana ciki? Abba gani na zo. To. Malan kala. Na'am. Barka da zuwa. Dan gwari. Malan kala barka da zuwa. Dan gwari. Tsaya ba to ina na gajiya. Lafiya lau. Kai hakuri raina ne a bace shi sama ba ma magana gaisuwa nake ba. Zuciyan ka lalace. Zuciyata ba lalacewa ta bare raina ne a baci. Oho. Ina so in tambaye ka. Wannan dan wajen waye? Wannan yaro wuri na ne. Ba bawa bane? Kware. Feran. Tsaya na. Dan gwari. Ina ji ka fada. Wai kai dan Allah dan gwari yaushe ne zaka dawo cikin hayyacinka? Kai ba kai karatun nan ba. Matarka ba ta yi ba, kuma ba za ka bar yaro yayi karatu ba. Ya za a ce kamun wannan yaron a wannan lokacin a ce sai yana kan layi yana buga kwallo. Saboda me? Ba za ka tura shi makaranta ba yi karatu. Kai kana jin cewa wallahi inda ni kaina yadda ban yi karatun nan ba, inda na rantse da Allah za a ɗauke ni a makaranta Allah sai na dinga uniform na ji. Allah sarki. Malakala, ka bani mamaki. Ni ba zan kai yaro na makaranta ba. Saboda me yasa? Saboda makaranta ya zama kafin kama office na Alhaji. Yau na kai yaro makaranta, yau an ce kawo kudi, gobe kawo kudi,
Jibi kaka. Shashashan banza shashashan mu. Na me? Ai mu wuce wannan zamanin. Wannan magana da kake faɗi lokacin muna hannun ƴan walawala ne. Amma ba yanzu ba. Tunda Allah ya kawo mana wannan bawan Allah, Malam Nasiru ƴan Rufa'i. Yace tunda aka rantsar da shi yace ba abin da zai ɗora illa ya ga cewa ɗan talaka ya samu ilimi daidai da na ɗan mai kuɗi. Kai bari ka ji daidai da kuɗin tara yanzu ba a bayar. Musamman bawan Allah nan ya ɗibi ma'aikata masu dafawa yara abinci. Maganan yunifom fa, teloli aka sa suka shiga makarantu aka a'auna yara. Ba a zo auna ka ba? Ɗan jakar uba gashi mai isa ba ka gaya mai ba. Aka ɗinka musu yunifom. Littattafai kyauta. Kuma ha kawai da yake kai mahaukaciya ta yaye ka ɗauki yaro ka kunshe shi a gida. Yadda ka kunshe uwar, kai ma ka kunshe shi, saboda ka ji labarin cewa makarantu ana tatsa, ai ba da ne aka yi wannan. Malam Kala, wannan magana naka na gode Malam Kala. Daga yau, wannan yaro zai je makaranta. Ban yadda da ka yau ba sai dai a ce min da ka yanzu, shine na san cewa na kawo gyara an karba. Na yadda da magana naka. To madalla yanzu ni ma ne farin ciki. Daga yau yaro koko yanzu ni ban san cewa wannan gwamnati ya gyaru ba. A to! Na bayan ka wannan gwamnati kuma muna tare don haka daga yanzu ma mu tafi makaranta yaro. Makarantar nan ma in banda hauka irin naka dan gwari. Kwandala ba za ka kashe ba. Kwandala dai in ana kashe kwandala ba za ka kashe. Salele. Na'am. Amma gaskiya sai yau na gane cewa baka kaunata. A'a, me zai sa ka faɗi wannan magana Lado? Ai Salele dole in faɗa ma haka. Domin ka san an samu canji a ƙaramar hukumar Makarfi, amma baka garzayo ka zo ka samu ka gaya mini ba, ni ma in je in kwashi roman demokradiyya. To kwantar da hankalinka Lado. Kayanka ya tsinke a gindinka ba. A yanzu zuwa za mu yi ka haɗa kayanka in ɗauke ka mu tafi Makarfi, kai ma ka je ka amfana da mulkin shugaba mai adalci. Injiniya Kabiru Ma'azu, kamar yadda na gaya maka, mutum ne mai taimako baya nuna bambanci. Limami ne na raya birane da karkara, don haka kowa nashi ne, baya nuna bambancin ƙabilanci ko addini, babu ruwan shi da wannan. Shi abin da ya kawo shi ƙaramar hukuma ya yi wa jama'a aiki, kuma duk ɗan asalin wannan ƙaramar hukuma ya san haka. Don haka abin da nake so da kai, ka zo mu je ka haɗa kayanka mu koma mu ƙarfi kai ma ka sharɓi wannan romo na demokuraɗiyya. Yoni wani kaya zan haɗa? Ai ni kafa ta kafarka ko allura ba zan ɗauka ba. In bi ka mu je ƙaramar hukumar Makarfin nan, ni ma in kwankwaɗi roman demokuraɗiyya. Cirani ya ƙare. Mu je. Ya bari in buɗe maka. Haka ake so. Sai a tare a gina gida. Amma a ce waɗannan ba sa waɗannan ba sa. Wannan roman demokuraɗiyya dole mu ma mu je a Ai wallahi na gaji, wallahi Allah na gaji, wallahi kusan yanda za ku yi da ni. Wallahi na gaji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gajiya? Ya aiki? Madalla. Da Allah muna tambaya ne. Allah sa sani. Ina ne hanyar da zamu bi mu je Gubuci? Gubuci za ku je? Ai wannan hanya ita ce mafi sauki zuwa Gubuci. Wace hanya? Nan hanyar. In ka ga na bi wannan hanyar sai dai ga wata. Hanyar da take kashe-kashen mutane, ake kawo mutane a yanka, a kwace musu dukiyoyi sannan ka ce bi wannan hanyar? Ba da ni ba. Cap, wannan hanyar? Amma dai ku baki ne. Wannan hanyar ta ci rayuka wanda ba a san adadinsu ba, saboda ba a tagari da suke wannan hanya. Ai wannan hanya da kuke gani, da zuwan wannan gwamnati ta Malam Nasiru Ahmad ɗan Rufa'i da injiniya Kabiru Mu'azu, duk ya zama tarihi wannan abubuwan. Kai ba ma wannan hanyar kaɗai ta Gubuci ba,
duk wata hanya da take karamar wannan hukuma an kawar da wa'annan abubuwan. Mutane masu tara mutane suna kwace musu dukiya duk an wuce wannan gurin. Ku bi hanyar nan ku je inda kuke so. Kana so ka ce min yanzu wannan hanyar an daina wannan yanke-yanken da kashe-kashen? In ma ko samu matsala ku yi kuka da ni. Ko mun dare nan hanyar zan dawo in koma gida ba wani damuwa. Kar ku damu wallahi. Ka tabbata da wannan magana? Wallahi na tabbata. Abokina, ya kake gani abin da? Da ai shi kenan yi. A ba damuwa. To Allah su ku lafiya. Wallahi in dai Allah duk in har zan yi mutum Allah isa wallahi sai Allah ya saka mai babban za a yi wai to haka ake aiki Allah ka jira ga mutum shikenan an zagargala mana gari wai da sunan aiki haka ake aiki ko aika malam lafiya ka shigo gida kana ta bambani ko sallama ba za ka yi ba ba dole in yi ba shikenan koko za a dake ni ne a hana ni kuka dan an dasa min ke a gida. To me ya faru? Me ya faru su waye in banda wannan mutanen naku. Suwa. An wannan kuregen burgu da burgu nake. An bubbula gari an yi haka nan tar ba a kai ba an huda nan yau da sunan aiki an bar mutane gari haka. Oho. Kai, malam, ya kamata ku gode wa Allah ba. Wallahi ya kamata ku ijiye magana a dawa a gefe, ku dawo mu haɗa kai, mu ciyar da ƙaramar hukumar nan ta makarfi gaba. Ba wai magana a dawa ba, duk abin da Allah ya fa sai dai a ce amin. Adawa? Adawa ce mana malam. Wannan adawa? Yanzu shi kenan ku babu dama a faɗa yanzu dan ku sahabbai ne ba a isa mutum ya faɗi gaskiya ba sai ku ci an zage ku. Shi kenan sai a take mu hana mu kuka? To wai menene guda bare ro masa yanzu Allah don annabi ina adawa take me aka yi da har za a yi ban da har mutum zai adawa da shi ku kanku ko ka kuke da junan ku adawa ne mana mai gida ina adawa take to saboda an kada jam'iyyar ku shikenan ba za ku zo a haɗu a zama uwa ɗaya uba ɗaya ba to da aka jam'iyyar sai aka yi me aka yi wannan abun ku zo ku gani aka yi da har za mu ce muna kyashin dan me aka yi mu ba mu kuma ta abin da muka yi ko kun zo muka za an ci an goge ka bakin shikenan Allah ya baka da haƙuri da mutum sadaka na kuka wani. In da ba mu da haƙurin da kun zauna da zan baku haka kuna huhu da mana gari. Mai halin kirki injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya. Me gida, ina ta maka magana ka kyale ni. Ga wani, mazo na inji. Na ce maka tun shekaran jiya ina bin ka zan je asibiti. Kuma ka kyale ni ka yi shiru. Ba magana asibiti ba ce? Kin mun maganan nan a ciki tunda kika ji na shiru ai na san da magana. Me kike so maki? A'a, za ka dan bani kuɗin mashin da kuɗin magani da zan je. Kuɗin mota? Asibitin binni kuma? To ai yanzu da asibitin binni da namu na karkara ba bambanci. Ka san asibitin birni zan je su ne suke da ƙwararrun likitoci da kayan aiki. Paperan. To yanzu tunda Allah ya bamu wannan jajirtaccen gwamna kuma ya taimake mu da shugaban karamar hukuma da asibitin birnin da na karkara suke in kika je baki bambancewa magani kyauta ba abin da mutum zai saya har na birni a'udhu billahi labarin kike so a ci da gauro ya iyali in dai asibiti ne ku mata masu ciki ko dai zaben sa na san da wannan da ni karyatawa nake sai dan je na gani. Malam? Na'am. Alhamdulillahi. Au. To ba juyar fita kasashen waje a siyo kayan magunguna ba sai kuma a juyar ɗauko likitoci ƙwararru a nan ƙasa? Likitoci ƙwararru magani mai kyau da magani da ƙwararrun likitoci mu yanzu alhamdulillah inda aka kira nan. Mun gode wa Allah mun gode wa wannan gwamnati. Kinga dan kuɗi wallahi akwai kuɗi. Me wa ina? Na rantsi da Allah saboda Allah ya hutar da mu ba zan bayar ba. Na san kana da shi. Allah ya kai ki lafiya. A dawo lafiya.
kin ga fita Lafiya a dawo lafiya. Wannan gwamnatin ta injiniya Kabir Ma'azu babu abin da za mu ce mata. Kainuwa ce fa da shan Allah. Kuma hasken rana ne tafin hannu ba zai kare ta ba. Kake ta wannan maganganun? Malam tun da muke a cikin wannan karamar hukuma ba a taɓa yin shugaban karamar hukuma irin shi ba. Ai ke mace ce. Ba abin da kika sani a harkar siyasa. A gida kike a cikuikuye kike. Ni ba zan musu da ke ba don babu abin da kika sani wallahi. Ni ko na sani. Tunda yanzu idan ka je asibiti akwai magunguna. Ya zuba motoci na ɗaukar marasa lafiya. Ya da mace mai ciki za ta je asibiti ta yi awunta daidai gwargwado. Duka babu abin da bawan Allah nan bai yi ba. Ko da gidan sauran nan da kake kwanciya a cikin malam. Ranan fa ana rabawa na je na bilayi na karbo. A ciki kake kwana. Da yanzu malaria ta kama ka. Kama manta da wannan. Ta kashe ni ma. Ranan ban da lafiya. A cikin gidan nan ba inda ban yi da kai ba ka bani kuɗi na je asibiti. Ka ce min baka da shi. Na fita na je asibitin aka ce min ai kyauta ake bada magunguna. Albarkacin injiniya Kabir din aka bani magunguna a asibitin ko naira ba a tambaye ni ba na dawo gida. To indo zan miki ƙarya ne? Ba ni da kuɗin zan ce miki zan ce ina da su ne? Abin ya zama gori da cin fuska. Gori. Ba gori bane wannan? To ai malamin gori za a maka. Daidai nan da bakin sauran nan ba inda zaka fita. A ce da za a maka gori to idan ka fita ka taka kwaltan nan shi yayi. Ya nade abin shi. Ya kai ta ina? Majalisar ku da kuke zama ku yi gulmace mace ta wuce ku karanta bakin zaninta shi ya haska muku wajen. Duka da hasken da ya saka kuke amfani da shi akan titin. Ke indo, ki kiyaye ni fa Allah kin ji na gaya miki. Wallahi ki kiyaye ni, Allah ne zai ɓaci. Da zan kai ka ba ka yi haƙuri. Kaji? Ya haƙuri. Bari na kawo maka abinci. Ba na ci. Abincin? Ya haƙuri. Ai gori ba gori ya koya miki ba? Dai. Ai gori fa malam sai dai ba za ka fita. Ka zauna a cikin gida. Ba. Gida dai naka ne in ka gyara dan kanka, in baka gyara ba dan kanka, amma waje kan in dai gori ne ka sa kafanka a waje ka dinga ganin kalar sa kenan. Sai dai bakin ciki ya kashe ka da cikin gida tunda ka ki cire adawa a ranka. A ce na ka ji ka ci abinci da ka taimaka wa kanka. Wallahi da ka taimaka kanka ni ba ni ta wahalar ba ina daga cikin gida. Ni na hankali na a kwance. Injiniya Kabir a cikin karamar hukumar nan ta makarfi me bai mana ba banda son zuciya irin naku. Ba ku da aiki sai ku sa kujera a majalisa kuna gulmace. An yi aiki ba a yi ba. Wanda ya yi kun zage shi, wanda bai yi ba ma kun zage shi. Allah ya shirya ku. Nan ba garin ɗan damusa ba ne? Wai 'yar tafiyan nan da kai kana so ka ce min har ka manta garin ɗan damusa? Ina ba manta ne da garin ba. Kawai akwai wani abin da ya bani mamaki ne. Me kenan? Gani na yi ga wutar lantarki a gari. To ai wani abu da baka sani ba Lado, ba wai garin ɗan damusa kawai ba. Duka garuruwan da suke karamar hukumar nan. Mai girma ciyaman Kabiru Ma'azi ya kai musu transformer nan kuma ko ina wuta ne. Kuma shi saƙon ma da ya bayar a faɗa wa mutanen ɗan damusa, ai kwanan nan za a canja wannan transformer a kawo babba mai dobul ɗinta. Ko ba ka da labari ne? To mu fa an yi mana alkawari tun a wancan mulki na baya, shekaru da dama, amma har yanzu wutar lantarki bata zo ba, har na bar garin nan. Amma na ga daga zuwa na ga wutar lantarki. To ai shi yasa na ce ma ka shiga motar nan in zagaya da kai kaga ci gaban da mai girma injiniya Kabiru Ma'azu ya kawo. Wannan transformer da kake gani ko shekara bai yi ba, shi mai girma ciyaman injiniya Kabiru Ma'azu ya kawo ta garin kuma na ba wai magana wuta ne kawai ba fa, duk wani bangare idan ka gani zan iya maka bayani akan abin da ya yi. To a gaskiya Salele ni ba zan tsaya wata ƙasa a gwiwa ba, za mu je ka kai ni wajen ciyaman ɗin nan.
Indo ke ce a gidan? Wallahi ni ce. Barka da zuwa. Barkan mu dai uwandi. Barkan mu dai. Yawwa. Yawwa sani bari na kai a. Bismillah. Kwana bi ina wuni? Ai lafiya. Ina gajiya. Alhamdulillah. Me ke damun ki ne na ga dukkin fada haka? Ba komai. Ba ki da lafiya ne? Lafiya na lau. Mijinki ne? Na wuni anti. Lafiya alhamdulillah. Sannu. Uwandi? Wai daman yarinyar nan har yanzu tana nan? Ba manemi ko me? Ba ga ta kina ganin ta ba? To kawai saboda mijinki ba shi da ƙarfi sai a daga biki? Shi fa biki rai ne da shi uwandi. Rai ne fa da shi. Ki duba yanzu ke da iyayenku suna rayu a bar yarinyar nan ta kai haka a cikin garin nan haka zandamemiya da ita tana yawo? Ke da ni da ke shekara nawa muka yi mana aure. Tsakani da Allah da Annabi wannan ba daidai bane. Wannan ba daidai bane. Rana ne ga nan an sa an ƙara an sauke. Yanzu ma ranan ma in so samu ne ni a ƙara ɗagawa. Ni ne uwa ni ne uba. Mijina ba ƙarfi ne da shi ba. Ni ba wani ƙwaƙwarar sana'a nake da shi ba. Kayan da ke cikin ɗakina in ɗaga za a yi a siya wallahi ko katifa indo ba zai siya. Ba za a siya da shi ba. Na rasa me ke min daɗi. A'a dole fa ki lalace. Ina wannan biki ko ai ba za a ɗaga shi ba uwan ne. Ina za a ɗaga biki? To, in ba a ɗaga ba ya zan yi. A'a ke kike da inda zaki ba kya zaɓe ne? Muna yi. Baki san injiniya Kabiru Mu'azu ba? Ba shi ne shugaban ƙaramar hukuma ba? To, in damuwa irin wannan ya dame ki, ko na rashin abinci a cikin gida, ko biki ya taso babu kuɗin yi, ko suna, wanda ɗauki ƙafa ki tafi sakatariya. Gashi nan a zaune a cikin ofisinsa yana jiran irin wannan rana ya taimaka? Wa zai min jagora? Au baki san sakatariya ba? Ni ban taɓa zuwa ba. In baki taɓa zuwa sakatariya ba uwandi? Ga gida nan Hajiya Fatima tana zaune? Ba ta da abin yi tana sauraron kawai ya za a yi damuwan mata su zo a biya musu damuwarsu saboda su suka zaɓe su? A'a wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne tashi mu je in ma ba za mu je sakatariyan ba mu je gidan nata. Ai haka? A'a. Ai haka. A'a ɗauko hijabinki mu je. Ɗauko hijabinki. Da Allah i sauri. Abu akan magana aure ki ce wai wannan in ma ɗagawa za a to in an ɗaga a kai ta ina aure fa rai ne da shi ba. A'a da Allah ɗauko hijabi. Ɗauko hijabi. A'a. Ki kira ta naɗa taburman. Ɗauko hijabi. Kina ina? Da Allah. To ki ɗauke min. Ki an zauna shi aure rai ne da shi ana yawan ɗagawa sai ka ga mijin ma nan gaba an nema an rasa. Allah ya kawo mace miji a auren da ita kawai. Nan na ga mun shiga mun sai kun dawo.